Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani sai na sanya Umar Abdullahi sanni jika ga Aliyu shi ma ya gode wa Allah littafin nan na makiyu ya ce ina da godewa da ka bani sarki alhayyu tilasi na gode iyayena hada malamanmu na Qur'ani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani yace godiya malam abba dole ne na yi maka mai girma kanne yana ta kira kuma sai ku zo ya daina yawan fama su hudu a gida a mana rabbana ya ba su muna nema Allah ya sa dukkaninsu siya da ce alqur'ani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani Usman Balaji kaga Abubakar dole in saka sunanka su biyu bana Allahu ya ba dukkan su na gansu su sauka kuma an yi murna an yi walima a yanzu ba a yin shakka Usman yana a cikin jerin ‘yan saukar Qur'ani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani jinjina yake wa uwa da uba ya fada a dole na gaishe su sannan ya ce in sakan ne jan hankali ne ya a gare su godiya yake gun malamai ku ne kuke tarbiyyar su sannan ka ya malama abba kai ma kana so mi nuni. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani daga Yakubu har da Mubarak ina gaida jikan sala ciki Allah ya baka a yau kai ma Mubarak ka nuno farin ciki to tunda dai ulama wasu kai ta tarbiyya maka adalci kuma gashi yau an nuna ka a cikin su saukar Qur'ani. Madinatul ahbab ga jalamuna murna da saukar Qur'ani jinjina kayo uwa da uba su ne suka yi maka tarbiyya sannan ka sa malam abba ya hana ka karkai jayayya kan ne ka sa su akan tsani ka nuna wa kowa soyayya Mubarak ina ta kira kai ma sai ka samu haddar Qur'ani. Madinatul ahbab ga